Assalamu alaikum warahmatullahi barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo zan yi bayani game da wannan application ɗin. Shin menene amfaninsa, menene rashin amfaninsa, shin gaskiya ne ko ƙarya? In Allah ya yarda a cikin wannan bidiyon zan tattauna wannan. Kafin in kai mu da wannan, ka fara yin liking ɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da tambaya akan wannan application ɗin, ka yi min a comment section. Idan kuma ba ka da tambaya, ka yi min comment da don ko yes. In Allah ya yarda zan gani kuma zan yi appreciating. Wasu ba su san wannan ba. Wannan in mun gani yana nuna cewa mutane kun ji daɗin abin da muka yi, in dai kai comment da don ko yes. Sannan kuma kai wa mutum 5 haka zuwa 10 sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Wannan application ɗin za ka ga kuɗaɗe nan ko ta ina bayar da su suke. Za ka ga $21,000 da wani abu. Kaga kuɗin ka juya sun koma miliyan, wajen miliyan 8 zai koma a naira kenan. Kuɗin za su fita ko ba za su fita ba? Maganar gaskiya shine ba sa fita, amma suna da amfani. Menene amfaninsu? Shine suna ba wa mutane dama ne su riƙa yin trading ɗin crypto, su rinƙa trading ɗin crypto. Kamar yaya trading ɗin crypto? Yanzu a ga yawanci exchangeoji ba wai magana suke akan ya za a yi ka sai coins ka ajiye ba. A'a, magana ake ta ya za a yi kai trading crypto. Trading ko da yaushe trading za ka ga can class can waye. Ana ta bullo da hanyoyi, kowa ya so ake yi iya wannan crypto trading ɗin. To wannan kuɗin da za su baka, za ka shigo cikin nan ka rinƙa buɗe trade. Za ka rinƙa buɗe trade. Za ka ga yaya ake cin riba, za ka ga yaya ake faɗuwa. Idan ka iya da kuɗinka, wannan in ka iya trading ɗin nan, baka buƙatar wai sai ka je ko kasuwa ko neman kuɗi. Ya trading in ka iya ɗan kuɗi kaɗan, Allah ya yarda za ka ci lafiya. Kawai sai dai aka kai kaɗai kana dariya kuma kana samun kuɗi. Saboda haka wannan application ɗin yana da amfani matuƙa. In Allah ya yarda zan ci gaba da kawo hanyoyi da yace ake samun kuɗaɗen da kuma yace ake buɗe trading ɗin. Kuɗaɗen ba sa fita, amma kuma za ka yi trading. Idan ka ƙware, duk ranar da ka je ka shiga Binance ɗinka domin buɗe trading, za ka ga kawai ya zama kamar wasa ne, kamar game ne kake so. Sakamakon ka iya a nan, za ka gani duka ga hanyoyi nan da ake bi wajen samun dollars ɗin. Dala ce ka gani, dala 27,000. Ba wahala. Kai liking ɗin wannan bidiyon. Idan kana da tambaya, ka mun a comment section. Sannan kai wa mutum 5 zuwa 10 sharing ɗin wannan bidiyon. Tabbas in Allah ya yarda ni kuma zan nuna maka yace ake yin amfani da wannan application ɗin. Kamar yadda na faɗa, yana da amfani. Mu ne za mu ga kamar ba amfani. Yana da amfani domin zai baka dama ka iya crypto trading. Na gode, sai anjima.